Abba, wannan tsabar 1 euro nawa ne a naira? Maybe 1,700. 1,700. 100 naira. Kun ga su suna amfani da tsaba har yanzu. Wannan 1 euro kenan, 1,700. Shi zan biya taxi ci abinci. Amma sun zame ma alaka kai na rasa yadda zai da su wallahi. Da tsada ba da tsabar. Najeriya ya muka dina amfani da tsaba. To wanne ne ma za ka mai tsaba yanzu a ce 1,000 da tsaba. Yanzu wannan ba ya girma manyan kudin mu ba na Najeriya. Wannan kadai ya girma 1,000 kan ya ba mu da nisa. Kara mun tsaban nan mana. No ce wannan. Har da ta kasa kaga wannan 20 cent ne. 20 cent yanzu in ka haɗa wannan guda 5 shine zai baka wannan 1 euro. Jina an mana nisa ba. Na rantsi ma da Allah an mana nisa. Yayi.